idan Allah ya yarda da kai har makiya shi zai yakan maka su. Wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. in ka ga wani kana tsoron sharrin shi, je ka gyara alakanka da Allah, rabu da shi, banzan bazara ne shi. In Allah ya tare ka, wallahi shi bai isa ya iso ba. Haka Allah ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma faɗin Allah ne tunda annabi ne ya faɗa. Man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Kai ba wannan ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na da na filfili har sai ni Allah na so shi. Ya ce in na so shi zan zanto jinsa da yake ji da shi, bi ma'ana zan cire mishi sha'awan jin duk wani abu wanda yake saban Allah ne. Sannan zan zanto ganinsa da yake gani da shi, bi ma'ana ba zan sa mishi sha'awan kallon abin da yake haramun ba ne. A gaba ya ce wallahi in ya nemi tsari na sai na tsare shi, in ya nemi taimako na sai na taimake shi. Ya ce kuma duk wanda ya faɗa da shi ni zan yaƙe shi.